Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Mai magana naku zaharadeen sani. Yau ma na ƙara dawowa akan maganan DCP abba kyari. A gaskiya manyanmu na arewa ya kamata ku tashi tsaye ku yi magana. Ba lokacin tsoro ba ne yanzu. Ku duba ga inyamurai da manyansu da 'yan siyasansu sun je sun haɗa kai, an je an zauna da kotu da lauyoyi da waye, ana magana cewa an kori shari'ar Nnamdi Kanu. A'a, daga baya kuma ministan shari'a ya zo ya ce ba wai an kori ƙarar ba ne, akwai to ba rami me ya kawo maganar rami. Tsakanin da Allah ba rami me ya kawo maganar rami. Me yasa ba ku taɓa ji an ce yau an kori kes ɗin abba kyari ba? To don Allah da annabi 'yan siyasan roƙo muke gare ku, ko kuma mu ce za mu faɗa muku gaskiya. Ku sani cewa abba kyari na da miliyoyin masoya bot arewacin Najeriya har da cikin inyamuran ma, saboda ni akwai inyamuran da na sani cewa su ba sa son Nnamdi Kanu. Kuma wannan maganar da ake na Nnamdi Kanu kaman wasa ya an taɓa kama shi an sake shi. To kaman wasa nan za a ga an sake shi. In ka auna laifin Nnamdi Kanu na abba kyari, wani laifi ne yafi ƙarfi, yafi muni. Laifin da yafi muni kowa ya sani, abu ne da yake a fili. To in siyasa mu ku sani, in dai kuna neman ƙuri'an mu masoya abba kyari, muna nan da yawa, millions of numbers. In dai kuna son ƙuri'an mu, to duk wanda ya tashi ya shige mana gaba, aka je aka sako abba kyari, saboda mu tsaro muke nema a arewacin Najeriya. Kuma kowa ya riga ya san mutumin nan irin gudunmuwar da yake bayarwa akan tsaro. Kwanan nan aka karrama mutane. Akwai wanda ya aikin da abba kyari ya a cikinsu ne, kakoyin da aka karrama. Magajin garin Daura nan kwanan shi nawa hannun mutanen nan, an rasa wanda zai je an so shi. Haka abba kyari sai da ran shi je an so sa. Mutane nawa ga su nan, in ka ce aka irga bakin sa abba kyari, ai baka ma bata ma bakin kai. Da Allah da annabi 'yan siyasa ku sa baki a cikin maganar nan. In dai kuna son ƙura'an mu, to ku sa baki a fitar da abba kyari. In ba haka ba, mu ba ruwan mu da ku. Mu tsaro muke nema. In ban mutum bare kawo mana tsaro ba, ba za mu zaɓe shi ba. Najeriya yanzu an daina neman kuɗi ko a royai. A'a, ka je gida ka koma gida lafiya, ka fito lafiya ka koma lafiya. Za ka zo daga Kaduna zuwa Sokoto ka sha wahala. Fargaba da zulumi ya ishe ka kurin a cikin moto. In ku kuna da kuɗin hawa jirgi, kowa ne yake da kuɗin hawa jirgi? Ba kowa bane. Yanzu ga lokacin kamfen nan ya zo. Ina ƙara gaya muku, in dai kuna so mu tallata ku yin siyasa a social media, to wallahi ku sa baki a fito mana da abba kyari. Saboda duk wanda ya sa baki aka fito da abba kyari, mun san cewa zai iya mulkin Najeriya. Wallahi, saboda abba kyari shine zai iya kawo tsaro a arewacin Najeriya da gaba ɗaya Najeriya gabaki ɗaya. Last case ɗin da abba kyari ya aka kama shi, aka sa shi a suspension. Daga suspension aka ce an ma kama shi mai laifi ne. Yan IPOB ya je ya mutsa gaba ɗaya. Kowa san irin ɓannan da 'yan IPOB suke yi. To shi je ya murƙushe 'yan IPOB. Last assignment ɗin abba kyari da yake nan, yana gama aka ce ai hoshfofi. Daga hoshfofi aka zo aka ce wai cocaine. Haba Allah, 'yan arewa mu farka mana, mu cire tsoro da Allah, mu daina tsoro. Yanzu ba lokacin tsoro bane. Wayannan mutanen ga su nan, su Nnamdi Kanu an kama shi, nasu ne, har yanzu ba su taɓa denying ɗin shi ba. Suna zuwa, akwai sanda suka je, aka kowa ya san labarin nan, sun je har shugaban kasa sun samu akan maganar Nnamdi Kanu. Wannan mutanen arewa wanda suka taba zuwa suka samu shugaban kasa akan abba kyari, su wani 'yan siyasa ne suka tashi suka tafi suka je suka samu shugaban kasa akan abba kyari? Wasu kungiyoyi na masu kuɗi ko na malamai suka je suka zauna da mai shugaban kasa akan abba kyari? A'a, shikenan yau a je kotu a ce an daga, ana neman wurin wata 7 ko 8 ana shari'an da babu hujja. Ka kama mutane da koken, ka kulle su, daga baya sun ce ai tare kuke business. Kaga sharri kenan, kuma kowa ya san wannan sharri ne. To yanzu ba lokacin tsoro bane, ba wani maganar lokacin tsoro bane mutanenmu. Duk wanda zai fito ya an san mana abba kyari, mu shi muke so. Yauwa, ba wani dan siyasa da zamu tsaya muna wani walar da kanmu akan shi. Assalamu alaikum.